alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa amma ba'd. Dangance da yawmul adha yan uwa ke gabatarwa kaɗan daga cikin hukumce-hukumcen layya. Farko dai akwai dabbobin da an haramta a yi, bai halitta ba a yi layye da su, irin wanda suka yi haɗa kafan shi ya karye yana zubar da jini, ko kuma gurguwa, ko kuma wadda take an soke ta, ko kuma wadda take mai ciwo dai sosai mai girma. Hakanan da wadda take ba ta da mai kuma ba ta da nama, ba ta da lahiya, ba mai yunwa, wannan duk ba a laye da su. Da Allah subhanahu wata'ala tsarkakakke ne, baya karɓa aiki sai wanda yake tsarkakakke. To ba ana faɗin yawan dabbobi ba ko yawan naman ka, kamar da Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani, yace lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin lahu taqwa minkum. Allah ya ce naman ku na layya ko na hadaya da kuka yawan shi ko kuma jinin shi baya saduwa ga Allah, sai da cewa wanda yake da takawa daga cikin ku. Kenan idan abin da ka fi ƙarfi ka so mai lahiya mai wanda ya isa, kamar yadda wannan yake sama hukumcin irin dabbobin da ake laye da su, kuma da hukumcin yawan su, yawan shekarunsu da watanninsu. Farko min da'ani, rago sai ya kai sama da wata 6, kenan daga wata 6 ne zuwa sama, kai yayi ƙasa da wata 6. Idan akuya ce ko kuma ɗan akuya sai wanda ya kai shekara guda 1. Idan saniya ce sai wadda ta kai sanataini, shine shekara guda 2. Sai saniya da ta kai shekara 2. Idan kuma raƙumi ne mutum zai soke a yawan adha sai wanda ya kai sama da shekara 5, kenan daga shekara 5 ne zuwa sama shi ma raƙumi. To waɗannan su ne dabbobin da ake layye da su. Sai hukumci na addu'a, abin da ake karantawa. Yan uwa da yawa daga cikin mutane wasu sai sun kira wasu malamai ko almajirai sun ba su aiki wajen yanka. Yanda sunna take, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, an yi so kowanne ya yanka da hannun shi. Ko da mace ce babu lahi, wannan ragonta ne a bata ta yanka idan za ta iya. Idan ba za ta iya ba ma tana iya sa hannunta a ta rike hannun mijinta idan zai yanka mata, sai a yanka da sunanta, ko ta yi wannan addu'a da za mu faɗi, ta yanka kayanta. Wannan shi ya fi. Kowa ya yi ƙoƙari, ba sai ya ba wani ya yanka mishi ba. Idan mutum ba a kwance bai ke bashi da lafiya bai iyawa, ko kuma mace da take ita ma bata iyawa, to wannan shine za a iya yanka da sunanta. Amma duk wanda zai yi layya an fi so ya yanka da sunan shi. Shine kaɗan daga cikin addu'a da ake karantawa idan za a yi yanka na yawmul adha. Bismillahi wallahu akbar, Allahumma haza minka wa laka, haza anni, rabbana taqabbal minni. Shikenan sai ka yanka kayanka. Idan kuma za ka yanka ma wani, shine dai za ka yanka da sunan wani, kamar yadda muka wadi a cikin larura, cikin rashin lafiya, to shine kana iya yanka da sunan wani. Bayan ka ce bismillahi wallahu akbar, Allahumma haza anil fulanu, sai ka sa sunan shi, wai samma ismu, sai ka sa suna anan. Bismillahi wallahu akbar, Allahumma haza anil fulanu, Allahumma taqabbal min fulanu wa ahli fulanu, sai ka sa suna. Inda muke cewa fulanu nan shine wani ake ne, sai ka sa suna. Kenan misali mu ɗauki sunan Muhammadu Musa. Bismillahi wallahu akbar, Allahumma haza anil Muhammad, Allahumma taqabbal min Muhammad wa ali Muhammad, sai ka yanka da sunan wani kenan. Idan mace ce haka nan, bismillahi wallahu akbar, Allahumma haza anil Maryam, Allahumma taqabbal min Maryam wa ahli Maryam. Idan kuma ita ɗaya ce tak zaka yanka ma, akwai na ahalinta daban, shine bismillahi wallahu akbar, Allahumma haza anil Maryam, Allahumma taqabbal min Maryam. Amma an fi so kowanne ya yanka da sunan shi. Idan za ka yanka dabba ɗaya gare ka, kuma za ka yanka da kai duka, da sunanka da matarka da 'ya'yanka ko da 'yan uwanka da duk wanda kuke cikin wannan gidan, to shine shi ma zai ka gyara larabcinka. Bismillahi wallahu akbar, Allahumma haza minka wa laka, haza anna rabbana taqabbal minna. Ko kuma bismillahi wallahu akbar,
Allahumma haza minka wa laka, ka ce rabbana taqabbal minna a ƙarshe. Shikenan sai ka yanka da su, ko da dabba ɗaya ce da sunan ku duka wanda kuka yi wannan ne. Allah subhanahu wataala na diba taqawa dama, shine yasa ya ce walakin lahu taqawa minkum. To wannan ya isar maka. An so kowanne ya yanka da hannun shi, hatta da mace babu laifi ta yanka da sunanta ita ma da hannunta, kuma ba sai an ba almajirai wahala ba da sauran malamai suna ta yawo su ta yanka, wannan ya yanka nan ya zo nan har ya gaishe, ko kuma wani yana yanka. To kowa ya kokari har da ce wannan ya yanka da sunan shi. Idan wani ne zai yanka ma mahaifiyar shi, to haka nan zai gyara. Inda muke cewa anil fulanu din nan, kenan sunan wani zaka sa anan ko sunan mace wadda dai ta bada a yanka da sunanta ita ce za a sa kawai. Bismillahi wallahu akbar, Allahumma haza minka wa laka, haza anni rabbana taqabbal minna. Idan kai dine rabbana taqabbal minni, ko in ka sa haza anni, wannan ma ya isar maka. To kenan uwa kowanne ya samu ya harrace addu'ar yankaye da kansa. Wannan shine yake a daidai, shine mafi alhairi kuma shine mafi inganci. Assalamu alaikum.